أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم جماعة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله yau wannan channel mai albarka ta kawo muku wani gagarumin sirri wanda yake na samun manyan kuɗaɗe da kuma buɗewar harkokin kasuwa. Insha Allah dukkanin harkar da mutum yake yi to in dai ya tsaya yayi wannan sirri Allah zai buɗa masa, lalle zai ga biyan buƙata insha Allah ta'ala. In Allah ya sa wannan ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana subscribes da kuma ƙararrawar sanarwa domin samun manya-manyan sirrikanmu idan mun ɗora insha Allah ta'ala. Yadda ake wannan sirri, ana samun tabarmar kaba, da tabarmar kaba ake yi. Za ka samu tabarmar kaba sai a ajiye ta a cikin ɗaki. Idan an ajiye ta, shi ɗakin dama ana so a samu ɗakin da yake ba wanda yake shiga sai kai kaɗai. To haka za a ajiye wannan tabarma, sai a samo ainihin ƙasar gidan tururuwa sai a baza a kan wannan tabarmar. Idan an baza wannan ƙasar a kai, to shikenan sai a zana wannan hatimin a kan wannan ƙasar da aka zuba a kan tabarmar kaba. Idan an rubuta wannan hatimi, shikenan sai ka sa sunan abin da kake nema a tsakiya. Idan jari ne za ka rubuta jari. Idan kasuwa ce to za a rubuta kasuwar da ake da kuma jama'a. Idan kuma kuɗi ne ake so a samu, to shi ma za ka rubuta kuɗi almalu. To haka ake yi. Bayan an rubuta, akwai turaren sandaros na ruwa, to sai a yayyafa a kan wannan buƙata da aka rubuta da kuma hatimin gaba ɗaya. Idan sai a yayyafa wannan turare. Bayan an yayyafa, to shikenan sai ka koma daga waje ɗaya a kan tabarmar, sai ka zauna daga gefe. Ya zama cewa kana kan tabarmar a gefe, to a nan za ka yi wuridin. Kuma shi wancan turare sandaros ana so idan ka yayyafa a kan hatimin, ka yayyafa a jikinka, ka shashshafa jikinka shi ma. Har carbin da za ka yi aiki da shi ma ka shashshafa. To daga nan shikenan sai ka kama istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallahu 100. Shikenan sai ka kama wuridin. Wa tahsibuhum aiqazan wa hum ruqud. Wa tahsibuhum aiqazan wa hum ruqud. Shine ake karantawa ƙafa 381. Kullum ake yi, kullum za a yi kuma da daddare ake yi. Har zuwa kwana 7 a jere. Kuma ana buƙatar lokacin da kake wannan aiki ba a so wani ya shiga ɗakinka har tsawon waɗannan kwanaki 7. In dai wani ya shiga ɗakin ya karye, sirrin ya karye. Dan da yawa kamar mutanen da suke sa muke musu akan harkokinsu, to yin a ɗaki ne kamar haka muke warewa na musamman, wanda kawai dama ba wanda yake shiga. To kuma duk wanda zai yi, to sai dai ya ware ɗaki na musamman, wanda kawai aikin nan za a yi. Ba ko waye ba a yadda ya shiga wannan ɗaki ba har sai an gama wannan kwana 7. To insha Allahu kafin a gama za ka ga yadda al'amura za su warware. In kana da nauyin ijaba ne, shine zai kasance sai an gama sannan harkokinka za su warware. Kuma ana so ana gamawa ranar na 7 ɗin nan a samu abin yanka mai kyau a yanka shi. Kamar rago, ko kuma a samu ɗan bunsuru, ɗan taure kenan. Ko kuma ka samu zakaru guda 4, ka samu ka yanka su. To insha Allahu wannan lallai za a yi mamaki yadda za a ga harkoki sun warware. Ƙwarai da gaske. Idan kuma kuɗin ne aka sa, to kuɗaɗe ne za su riƙa zuwa manya-manya. Insha Allah ta'ala wannan sirri mujarrabi ne. Insha Allah ta'ala. Allah ya taimake mu.